muka hango Hausa. Mu fara da harshe. Harshen Hausa a yau yana fuskantar babbar barazana. A iya cewa harshen Hausa ga ƙoshi ga kwanan yunwa. A matakin ƙololuwa ya kai sahun manyan harsunan duniya. A matakin yawan jama'a kusan babu al'ummar da take da yawan jama'a kamar shi a Afirka. Amma a cikin gida an sa masa takunkumi an hana shi walwala. Ma'ana takunkumi a fagen nazari an ce babu wanda zai karanta Hausa a jami'a sai wanda ya ci adabin Ingilishi. Ba don na yi alkawarin yau ba zan yi turanci ba da na gaya muku menene adabin Ingilishi. To wa ina ruwan biri da gada. Idan muka koma muka karɓi kishi irin na ƙasashen Yarbawa, gwamnan Legas da majalisar dokoki ta Legas ta tilasta amfani da harshen Yarbanci a matsayin harshen darasi. Na ce ba zan yi turanci ba yau. Darasi na gaba ɗaya da duk wanda ya zo jami'a sai ya yi shi. Ubangiji Allah ya bamu masu kishi da za su tilasta yin Hausa ga duk wanda ya zo ƙasar Hausa. Idan muka kalli al'umma Hausawa a yau sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'umma ce da ta saki kyawawan ɗabi'u suka yi can, ita kuma ta yi can, don haka take neman faranyewa a duniya. Mu dubi ƙasa ce da kullum a yau ake zubta jini, ake kashe 'ya'yanta, ake ƙona tattalin arzikinta, ake hana mutanen ta walwala. Babu wanda zai tashi hankalin shi kwance ya tafi ya keta sahara ya tafi neman arziki kamar yadda iyaye da kakanni suka yi a da. Babu, kowa cikin tsoro da ɗaɗɗaɗa. Ƙasar Hausa ta zama ƙasar da jinane suke ambaliya a kullum rana. Ubangiji Allah ya kawo mana agaji. Dangane da ma'anar Hausa mahanga ta ƙarshe, an ce in ban magana haka nan. To wallahi ku koya ma yaranku Hausa. Su koyi azanci da hikima da dabara domin shi ne tushen kowane ilimi a rayuwa. Jama'a, a ƙarshe zan baku da alwashi ɗaya. Ina son duk wanda yake wannan wuri a yau ya ɗaukan ma kanshi alwashi cewa har rana ta fadi ba zai yi wata kalma in ba Hausa ba sai dai in a cikin sallah. Na baku lafiya. Assalamu